Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Haji. Malam Garabati. Dan ɗaya ne. Thank you. Yes, yes. No problem, no problem. Yawa. Malam Garabati. Kana nan cikin gona kake nan. Kai dai bari. Barka da zuwa. Barka. Kai. Yan bulli. Aji. Ai kai bari. Wallahi birni da kan sani. Wallahi ka shiga AC ina faɗa maka ka san kana cikin aljanna. Har da turawan nan in sun ka tuwo muna good morning. Da komi wallahi. Ko Allah ni kuma yana sa wani abu good morning. Na zo na bai ga gari ba. Wallahi kan dole kan muna cikin karkara. Ai da kai nan. Na dai wallahi duna tare da kai birnin nan ina faɗa maka. Na ɗaya akwai shinkafa, akwai suwan wata, akwai nama, kai da everything wallahi. Kai da bari ai. Allah sarki. Ka ni ba shi ba. Kamar bindiga naka gani. Mena na? Me hada ka da bindiga? Wanga abin koyar da ɗalibai na. Ai ku matsalar ku in an ka shigo ƙauye ba gani ya hokai ba saboda mi mana tukiya gare ku. Wanga da haka ne shi zai sa ka sa abin da aka ce ma good morning. Wanga da haka ne shi zai sa ka sa abin da aka ce ma afternoon. Da sauransu ma in faɗa ma. Wanga da haka ni sha kokolon bature. Abin da sai ni ga kamar abin ɗaukar hoton da na ga an bunyi. Allah wanga da ka gani sha kokolon bature. Ko Allah. Dabbokon da kaka ji duk shi na cikin nan. Duk shi na ciki. Awo. Ko Allah. Wa alaikum assalam. Please, I want to ask you something. Wallahi nan karkara gade ban san inda aka sai da suga ba. Kai. Wai faɗa ma suga ya kanu. Turanta mana shi mana. Get my phone and ask you give me wrong answer. To dai mu dai bana gare ba shuka albasa ba, ko an shuka? A muka rabin mu da noma albasa har mun daɗe. Sannu dan birni. What?